Murtala. Ai shiru. Kai shiru. Kai role. Hey, action. Action. Bacci yayi. Salamu alaikum. Yaya jikin ko? Bacci yake ne. Jikin yayi tsami? Jiki yayi Baba Musa. yayi tsanani na Bacci yake. a kira kamar Mala Adamu. Bacci yake ne baban Musa. malam dan Allah ka tashi malam gaggar mutu gaban ni malam Wai bacci yake ne baban Musa. ya malam malam dan Allah ka tashi Mala Adamu lokaci yayi sai dai ayi. la ilaha Sai dai illallah ayi. Muhammad Wallahi wanda ya sai mutum da yara. Kai baka da hankali. Ya bi mutum da yara. Wallahi ba wanda ya sai fito. Ba a daga murya gaban gara. Je ka ce liman ya. Inna lillahi. Wai wai yanzu mutum ya Allah ka tashi Nace ka je ka ce liman ya zo. Allah ba wanda ya zaba. Balatu dan Allah ki yi hakuri. Wannan abu ba kanki faro ba kanki karo ba. Ki yi hakuri dan amma Allah. kuma ga yanda yaran da suke malam ya tafi ya bar ni ya san yi da su To ai shi Allah ba ruwan shi. malam yanda ya da so ba haka ni na yake. mutu da bakka malam dan Allah ka tashi ka tuna mu Sarki Mala Adamu. Mutum ya cin abun kanshi ko dan wake sai ya ci na 100. ayyo Allah ma Allah gafarta maka. Ke tashi ki je ki ɗebi ruwa. Maza je ki ɗebi ruwa. Bari in je in dawo. Talatu don Allah don Annabi ki sa ma zuciya ki salama. Ki yi hakuri. an ba kunci lafiya Wannan Allah ya kara nauyin kasa ba. Mata ko dan wake sai ya ci na 50. Dan wake saboda tsabar cin abin kanshi. Shi wannan shiri namu da kuke gani shiri ne mai faɗakarwa